Wai kai ka ma san wani abu renin wayo? A'a. Wai makwabci na ne tashi rena min da hankali. In ba shi aron mashin ya je ya dawo wai mashin din ya zama keke. Ye? Ai ya mugu rena min da hankali. Keke? Ha. To waye bai san ba da mutunci ba. Shin mashin din ne? A ba ka da mutunci. Dan haka ne na yanke hukuncin ba zan taba kyale shi ba. Kwarai. Hukuma. Rashin mutunci dai ba wanda ya kai ni wurin hukuma kawai zan kai shi a cire maki. A to ai kai haka ba adalci bane in kai ne kuma. Gaskiya. Yo ai fara karya mai adalcin. In ba ka mashin ka dawo da shi ka ce ya zama keke. Sannan kuma in kyale mutum. To ai ni ban baka labari ba. Nan ba daɗewa ba ruwan gida an kai. Ina jin ka. Ran nan babana ya tura ni gona. Na'am. Na je na yi shuka. Na'am. Na nome ta. Na'am. Ina nome gonan nan. Na'am. Gero ya asa girbi na girbe keshi. Na'am. Duka kana can. Na girbe keshi. Kai dakata da Allah. Kakkare na mutane wannan rena hankalin yayi. Kar ka dauki mutanen banza sa ka shuka abu sannan ka shi jira ya girma. ina zuwa da Allah. Shi mahaifin naka. Shi ne ya baka gera? To na ce wani shi ya bani gero da hannu. Ka shuka ta aran nan? Ta fito? Lalle ka rena mana. Mugun ma to a duka lamarin ubangiji duka ba inda ba zai yi al'amarinsa ba. To amma ana kana so ka garganta ko? Ya in yi gardama. To gaskiya. Ai ban ba ku labari ba. Ina jin ka. Ka san akwai wani dan kanwar mahaifiyar kakar kanwar gyatumanmu to makwabtansa haka to daga can wajejen akwai wani bawan Allah da ya zo ya yi sallama a wani gida ya ɗauki tirela 2 ya bada a ajiye mishi kwarai kuwa da kaya a ciki ɗaya ta rodi ɗaya ta siminti washe gari da ya zo ya sallama da bawan Allah nan ya fito kawai sai ya haka ya ce lafiya ya ce mai lafiya amma ba lau ba ya ce to da Allah na zo karɓa ajiyar nan ne wadda na baka ka zo karɓa ajiya ce ya ce to bari in gaya maka wani al'amari wanda ya faru wanda ni tun da aka haife ni ba ban taɓa ganin irin wannan al'amarin ba amma ga shi ya faru ya ce me ya faru ya ce wallahi tallahi wannan tirela guda gara dai ta cinye ta wannan rodi. Gara? Gara? Ta cinye tirelar rodi? Kwarai kuwa. Ya ce tirela ta 2 buhun siminti ruwan da aka je da dare. Ai ka san an yi ruwa ya ce kwarai an yi ruwa. Ya ce to ruwa ne ya ja wannan simintin ya wuce da shi. Ya wuce da shi ba ruwa. Kwarai kuwa. Ki abu ko wannan ka hausa ne na labari na ji ni nan da kake gani rigimar ma tana nan gurin ba a kashe ta ba. Abu ba ta mutu ne shi ma ji ce mai karya dan wuta ne? Dan wuta ne mai karya. A to, duk wani dan mai karya dan wuta suna da yawa. Duk dai wani mai karya dan wuta ne ya zaka ce mana ruwa sun jaye tirela su. To karya ne? A'a shine da nace ma zaka ce mana. Nace ni karya ne da ka gaya min cewar baban ku ya aike ka gona da iri. A ran nan ka je aka shuka irin aka yi ruwa ya fito yayi har aka girbe ni za ka rena mu wayo. Wannan ba karya bace. Uban waye ce ba karya bane. Idan ban koda ma mari ba Allah ya tsare. Wannan ba karya bace. Wani mari za ka koda. La ilaha illa huwa ina ganin mutuncin ku ba dan haka nan ba. Ya za ka toka mutane ƙarya ki cewa kai ƙarya. Zubairu ayi gaba Zubairu. Dan shiga daga gida. Sai an jima Zubairu. Sai an jima Zubairu. Yawwa Sai an jima Zubairu. Kuma ai kuna zuba. Yawwa sai an jima Zubairu. Sai an jima Zubairu. Ha. Yawwa. Abokina kai ma fa ba karamin makaricin nan bane. Dan rena hankali. Ni wace ƙarya ni abokina? A baka iri ka je gona ka yi shuka. Ka ce ka ciro abinda ka shuka ka ciro shi ka dawo da shi. To ai wannan ba abin mamaki bane.